kusa zo ungo karbi soyayya ta ki sa a zuciya ki adana ta domin dai ina bawa mazarata soyayyar ki na sanya a zuciya ita bijinin in jiki da ki ta zagaya matso ki zo zana baki dan labari abin ya motsa yana ta dukan raina zan yi murna idan dai aka sa mana rana na bar sai mijinki zaki ce sunana a shirma adani da ke akwai soyayya ki shaida a gidanku na riga na shirya amana sai da dan amana na yarda ake zaki zama uwar ƴaƴana ana ji ana gani ana saurara da ke zan jera dan baki gadara ilahu ya tsara to rike ni mu fara a shaida a baya ni bulayi nake akwai wata 'yar maganar da za ku rike da gaske nake son ta ba da wasa ba iyayenta suka ce ba za su ban ita ba ni ban san laifin da ya yi iyaka ba iyaye ku ba wa 'yarku wanda take so zaman ta kalau ya fi dan kudin da kuke so kudi na karewa mutunci dorewa da yarda a da zuciya guda ɗaya na rike ta ashe da akwai kulli a zuciyar babarta aka sako a wayata kuma ita ta rubuta dan na san nambarta bayanin da take min wai bar kula 'yarta da fita a sabagarta na daina kula ta unguwa kar na rakata da kuma su suke misali da halina amma yanzu wai su suke zagina Allah shi kaɗai ya san abin da yake raina amma yanzu na riga na warke na samo diya 'yar gidan dattawa tun kafin a bani an yaba halina na kuma tabbata 'yar tana kishina na gode Allah da na samu mai tarbiya ga ilimi gare ta 'yar dangin manya ni da ke na yarda ke na ba soyayya ta kirge na amana ke na ba wa yarda kin zama kanwata